tun shekara nawa na aikin nan ba wani abin da na tsina na anan yanzu nawa ake bin ka to ah yana ake bin na ni aikin nawa ne aikin okay aikin nawa ne ni kace kai ana na ga ma uban ka na ga uban ka in kana da wani abu da zaka kai na bar aikin ni kamara na mari banza ni kamara dai dan nawa ka tsara wallahi kai ni ban nan na fazo nan wuya dauda ka ka tsara mata sunana ka ka tsara mata sunana yanzu dai dauda wa Allah kana dauda